بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناوان ديمة السهقو ندو مناواني زمتنا مبعو تننغد أدوات تري دنيا مسلم مبيلن زاحنا نبيني

kan duma nawon ta laduruma ma lalankulin yalai harkar ta fatinu. za ta gbasuhurin dumana wune don fun ba musulin mabilin shaba na won tamba ba fi kan nan laduruma kattun kakinki ba don na bashi shabba na dumana wnta suhru ndumanawontu suhru wannan bakattun kakinkile. na won gumo dadi ne kagu musulin nima kagu nan katon kacin ce musulun saddam ba da ladu roma dingila shamsan karai yana na wani ba na kul tahal na duma na wunin kwallon yanayi shalbi sawa tuma bibana na won tumai yanayi wunto kiya laye wunto titara fiye wunto cana yi sawara kabinan sosawara wama zaliki allah bi aziz labna minta shi ne shi nwafu ne duma mana wannan barga shale intima zancen bari dabai nisan ya tuwa zan sona ƙatibonnatar zan ti al'umma umma yi lafi kihi ya tuwa don haida ma bihi dama ba su a ta zayi kam ta dadi na ma yi la dadi ne kan dadi ne kanya yurlam da daji ne. duma na mi jemami ayin jem na wuni shi ka amal kase da razu ta zunwa karma da yiyarla ta na ta zo faba na ta ban na ta bi banye bifonsa bayyato'a. domin lalatar tabo maudou ushele bai tofikshiyar tun yan nunwama be tun yan yi nunwama zan farafulun w tun nongo ma biyar toa. na wun zuwa mana nan ba'u. duma na tattalin yalta alkur'anufu ne ne inna allaha yuhibbu tawabi wa wai yuhibbul mutattahirai duma na wunar ɗoyiyyurla-benin-info-sheba-ban ɗanda tuba labarin unlawunsa ne ƙulkiyota no yi nan latuba in labusan ma yurapam na neman shɛba ban nan bi ban kasi da'ar yi ti gba ba biyu oke da'ar ma nan ta man irini wannan oman kasa kayyaltar lokushiyar pulo in kuntum junuban fataharu ma bi musulmi ne jenaba yi gba ga du bido nan ma mankasa na wanzan ganyale ayyubin nan haman kasa kuto zan jemunan nawon

Wenye wa patale. Ka patale maa na karanyen no lorne. Patale yin nae karanyen no lorne. Bi maana. O haida maa na la. Pwoy. Haida Ni alfajiri. Den naama pwoy. Ka alfajir naam pwoy. Ma bih wumye vien yelenga. Banyete manana tatuzo paaba. Pa yinyo haida ka haida nagi pui ka alfajir naye puhe ko gba nole wuna ba su kom nwong gba nolgu bayang ba pu alfajir nai ko sukom on pu gba nole nwo nolmadabiyani doma wbu sukom zugu kati daali fakara kara ba ban yel shem ni patale nyele hali wai alfayar fobi ke minta gana kawai yin nan kasa kadide tabla kama na falin shiyan o nfan nan kasa za a yankana. mahaidama da bulayen kana shimba-bulayen kana taunasaha da yi ke hal minta gana nuna to zan lagbanole halowar nasu kwamfusu bayan su bayan yana fata alayen yana on nula pahe كا باندبن عال بيان نماني نيلني كمان دو جنب ملو ولان لو قايون بيوزا هاللزا هالل كي يرسي نتو دس على كنب سوكوم ولم يغتسل إلا بعد تلو الفجر كان صومه صحيحا و بطو باين

in yi hi ban simna bi ma'ana in yi bayani na kar wur kadama ni dinan ka jimma yin mai hal bi apiya na no ka jimma an mai ko di tabla kama jimma din mamama wor shi ya guhur bi apiya na ma pai do man ba bo ma bo me no zaman wo jin guhur bi apiya na ka bi na ma pai ko na pir jeng la pohbo mabi muslimi ko na pir jeng la pohbo Euh, beko na yin filin lulluwa bu la al'ibra bin kita idan ibra ma yi nyala dam a yin jimma din ma'ai turu so fahiyar doi biyafe dahi diba fahie tabban gudunashi biyafe na pa ko na filijen fomula la kalala yi nyalai domin soviyar e, o odon na biyafe yana na no, fishi din ma ya da falabiyan nekar la. Biakaya, ne, dimi nyela kamande maya ko o ko o guhi bian negi kara kana ya torongunguna ama we di table kamana jimma maya za ha do kula kana torongunguna non to do do le on to po jangle na won zo mo mana na mbao na won zo mo mana na mbao na won di mato sogo toro zo mba bia bayana bi ni mana pam tsa ha ma mbayaglala tana nan bayana pam dama ana bɛ yɛlɛ yɛtɔɣa pam zaŋ kpa di polo tɔɔzɔ tun kuli yɛn zaŋ baŋ daba na yɛlɛ yɛtɔɣa shɛli taa mbala afa nim yɛliya dama na ta tan lan ni yɛli ni yasalunak wa yasalunak an almahid kul huwa adan fatazilu nisa fi lmahid an yɛ hayda ŋo maa na nifaso ŋo maa mabi musulmi anabi sa salam dama na na wai bɛ bɔhari nyin anabi sa salam zaŋ kpa haida polo